Jama'a assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa sabon shafinmu na YouTube mai suna Global Hausa TV. Sa'annan kada ku manta domin ku danna subscribe a channel ɗinmu sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu idan mun ɗora su. Wato Hausawa suna cewa inda ranka akwai kallo. Kuma ana cewa lalle in baka mutu ba a duniya komai za ka iya tsintar rayuwarka a ciki. Allah ya sa mu yi kyakkyawar ƙarshe. Amin. Wannan labari da za mu kawo muku na wani matashi ne mai suna Salisu Hussaini, wanda matashi ne wanda yake zaune a cikin garin Kano mai shekara 23, wanda ya haɗu da babbar jarabawa a rayuwarsa ta duniyar nan. Shi dai Malam Salisu Hussaini ya kasance yana sana'ar ɗinki. Ya tashi tun da sassafe yana cikin farin ciki ba abin da ke masa ciwo a rayuwa. Sai ya je kasuwa wurin sana'arsa domin ci gaba da aikin da ya saba yi a kullum. A wannan ranar har dare ya kai yana ɗinki. Sa'annan a misalin ƙarfe 10 na dare sai ya rufe shago. Suka tafi da shi da mai gidansa domin su kai kaya a wannan rana dai har dare ya kai yana aiki da shi da mai gidansa a shago. Da ƙarfe 10 dare ya suka rufe shagon. Suka je da shi da mai gidan nasa domin su kai wani kayan da suka gama aiki a kansu. To a cikin wannan hali ne za su fito daga shagon sai suka ji ana hayaniya, mutane suka taru a waje. Saboda haka bayan sun fita sai ya tarar da mutane biyu suna faɗa. Nan take sai ya shiga tsakiyarsu domin ya raba su, shi kuma mai gidan nasa ya tsaya a gefe yana kallon su. Kawai sai ɗayan ya zaro wuƙa ya caka masa a hannunsa. Ganin yadda jini yake ta kwarara a jikin Malam Salisu Hussaini sai su waɗannan da suke faɗa suka gudu suka bar wajen. Sai aka bar shi Salisu Hussaini da shi da ogan nasa da suke ɗauke da kayan ɗinki. A haka ne Allah ya jarrabe shi da rashin hannunsa, saboda bayan an je asibitin ƙashi na Dala an tabbatar da cewa wannan hannu ba zai tashi ba, ba zai ci gaba da aiki ba. Saboda haka abin da za a yi masa kaɗai shine a yanke hannun nan domin kada ya ruɓe masa a jiki. To jama'a kun dai ga yadda rayuwar Malam Salisu Hussaini ta kasance. Daga rabiyan faɗa ya kasance da an masa asaran hannunsa. Saboda haka muna neman 'yan uwa domin su masa addu'a Allah ya sa wannan jarabawa ce, sa'annan kuma Allah ya sa ya ci wannan jarabawa. Sa'annan muna roƙon Allah ya kawo masa wata sana'ar da zai ci gaba domin riƙe kansa da shi da iyalansa. To jama'a a nan ne muka zo ƙarshen wannan labari, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sa'annan kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun notification idan mun ɗora wasu sababbin videos. Mun gode.